Hello ranke daɗe, gani na iso. Mai martaba kenan, ƙaraso daga ciki. To gani nan ƙarasowa. Barka da zuwa, ga guri zauna. Na gode gimbiyata. Labai, sanda zuwa. Barka dai. Kwana biyu. Alhamdulillah. Yawwa. Ya'u kenan, ga gadi ga bacci. Bacci a da ne, amma yanzu an samu maganin sarin keɗe. To, bismillah. Alhamdulillah, na gode. Kafin in taho sai da na koshi. A'a, kar ka min haka. Ko kaɗan ne don Allah ka sha. To shikenan gimbiyata. Tunda kin ce haka, bari in taɓa. Har ya ishe ka? Da dai ka dan dauka ka karasa. A'a, ya ishe ni wallahi alhamdulillah. Na dan yi mantuwa ina zuwa. Wa ya shanye wa'innan abubuwan haka? Mai gadin ki mana, ba ki ga bakin shi ba? Gaskiya ko na ga bakin shi.